Labaran duniya. Labaru da dumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity. Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, barkamu da wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanun su. An jaddada buƙatar da ke akwai ta tallafawa ƙoƙarin gwamnati wajen yaƙi da cutar cizon sauro. 'Yan bindiga sun tayar da wasu garuruwan Katsina. CBN ya rufe kamfanonin 'yan canji 4,173. A labarin ƙetare kuwa, Biden ya ce suna fatan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza kafin azumin watan Ramadan. Sai kuma a fagen wasanni, inda hukumar shirya wasanni ta jihar Plateau ta naɗa Alhaji Bashiru Murare a matsayin shugaban ƙungiyar wasannin gargajiya na jiha, yayin da Jose Posero ya kawo ƙarshen horas da Super Eagles ta Najeriya. Tukanin labaran kenan, yanzu ga cikakkunsu. Mai karatu a yau Suleiman Hassan. Akwai buƙatar samar da kuɗaɗen yaƙi da cutar cizon sauro wato malaria a turance daga cikin gida, saboda gwamnati kaɗai ba za ta iya ɗaukar nauyin yaƙi da cutar ba. Malam Murtala Abdurrahman na ƙungiyar haɗakar mabiya addinai wato NIFAN da ke gidauniyar yaƙi da cutar malaria ta al'ummar Amurka PMSIP ya bayyana haka ne a yayin taron ƙarawa juna sani wa masu ruwa da tsaki akan kuɗin tsarin neman kuɗin yaƙi da malaria daga cikin gida na shekara. A yayin da yake bayyana muhimmancin amfani da kuɗin, Malam Abdurrahman ya buƙaci jama'a su ba da gudunmawa domin kare rayuka da dukiyoyin da ake kashewa a gurin yaƙi wato jinyar cutar. Maka masu hannu da shuni su fito su tallafa a asibitoci da magunguna da abubuwan ainihin da ake taimakawa ainihin saboda a ceci rayukan yara na ƙasa da ainihin wato shekara 5 da mata masu juna biyu waɗanda su suka fi rauni wajen kamuwa da waɗannan cututtuka da sauran ire-iren waɗannan abubuwa. To idan jami'an kiwon lafiya sun fito suna neman a yi wa mutane bayani domin ainihin a samu wannan tallafi, muna fatan jama'a su rika tallafawa saboda duk gaba mu gudu tare mu tsira tare. Da take godiya ga NIFAN da PMIS saboda taron da ta ce ya zo a kan lokaci, shugabar ilmantar da jama'a game da kiwon lafiya na jihar Plateau Malama Jerisha Daniel Kakwi ta ce cutar yara 'yan ƙasa da shekaru 5 da masu juna biyu, inda ta buƙaci shugabannin siyasa, addinai da sauran al'umma a kan su ba da gudunmawa a fannin kiwon lafiya domin rage yaduwar cutar malaria da sauran cututtuka. Ka masu kungiyoyin siyasa da kuma wanda suna shugabanci, muna roka ne kowa ya dawo da hankalin shi a neman taimakon da za a yi ma kiwon lafiya domin mu samu mun zauna da lafiya. Kaga an ce lafiya uwar jiki, kuma wannan lafiyan tafi arziki. Don ma baka da lafiyan, arzikin da ka tara za ya tafi a banza. So dukkanmu mu haɗa hannu da ƙarfe da duka iya ilimin da muke da shi domin mu tambata cewa mun kare mutanenmu daga cututtuka. Har ila yau Malama Jerisha ta yi kira ga iyaye akan su kai 'ya'yansu 'yan ƙasa da watanni 55 domin a musu rigakafin wato 59 domin a yi musu rigakafin cutar polio da za a fara yi daga ranar Asabar 2 ga wata zuwa Talata 5 ga wata na wannan watan na Maris ɗin shekarar 2024 a kafaɗin jihar Plateau, inda za a bi yara majami'u da masallatai, tashoshin mota, guraren wasan yara, gidaje da sauransu domin a musu rigakafin. Ta buƙaci jama'a akan a ƙara haɗa kai wajen yaƙar cutar polio da malaria da sauran cututtuka ta hanyar baiwa malaman kiwon lafiya haɗin kan da ya kamata.
To daga nan gida jihar Plateau a ƙasa Najeriya kuwa ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta ce ba ta sha'awar shiga harkokin siyasa ko riƙe wani mukamin siyasa ciki har da mukamin shugaban ƙasa. Ƙungiyar na wannan batu ne a matsayin martani ga kalaman da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi akan ƙungiyar lokacin ƙaddamar da layin dogo na Red Line a birnin Lagos a ranar Alhamis. A wani jawabi da Tinubu ya gabatar a wurin ƙaddamarwar, ya ce bai kamata ƙungiyar ta shirya yajin aiki a watanni 9 na mulkinsa ba. To sai dai a cikin martani da ƙungiyar ta yi ta mayar wa shugaban ƙasan cikin wata sanarwa da shugabanta Comrade Joe Ajero ya sanya wa hannu. Ƙungiyar ta ce ba ta da sha'awar neman kujerar shugaban Tinubu, amma abin da ƙungiyar ke so shine shugaban ya aiwatar da yarjejeniyoyin da gwamnati ta cimma da ƙungiyar bayan cire tallafin man fetur. Joe Ajero ya ce kalaman da Tinubu ya yi kan ƙungiyar dangane da rawar da take takawa a harkokin mulki sun saba wahalhalun da 'yan Najeriya ke fuskanta sakamakon sabbin tsare-tsaren gwamnatinsa. Rundunar 'yan sandan jihar Nasarawa ta kama wata 'yar bautar ƙasa ta bogi mai suna Oge Bethel Chibuefe bisa laifin shiga sansanin horaswa na magaji Danya Musa da ke birnin Keffi babban birnin jihar ba bisa ka'ida ba. Hakan na kunshe ne cikin wata sanarwa da mai magana da yawun 'yan sandan jihar Rahman Nansel ya fitar, inda ya ce wadda ake zargin ta zo ne daga jami'ar Ebonyi. Nansel ya kara da cewa wadda ake zargin wadda ɗalibar ƙarin shekara ce daga jami'ar jihar Ebonyi. Ta silale ne ta shiga sansanin horaswa na NYS wadda ake ɗaukar kwanaki 21 ana yi da nufin samun horo a rukunin A kashi na farko na shekarar 2024, inda daga bisani aka gano ta. Ya ce wani jami'in NYSC ne ya kai rahoton lamarin ga 'yan sanda a ranar Lahadi, kuma jami'an rundunar ne suka kama ta. Ta faɗi cewa a shekarar 2022 ya kamata ta kammala karatunta, amma sai ta faɗi wasu kwasa-kwasai, kuma a ƙoƙarinta na ɓoye ƙaryar da ta yi wa iyayenta ta je kasuwa ta sayo rigar kayan bautar ƙasa bayan ta silale ta shiga cikin sansanin domin ɗaukar hotuna ta aike wa iyayenta ne kafin aka kama ta, in ji sanarwar. 'Yan bindiga masu satar mutane sun tilasta wa al'ummar wasu garuruwa a jihar Katsina da ke arewa maso yammacin Najeriya yin gudun hijira. 'Yan bindigar sun afka ne garin Wurma da ke karamar hukumar Kurfi, inda suka buɗe wuta, lamarin da ya tilasta wa mutanen yankin gudun hijira domin tsira da ransu zuwa makwabta. Gwamnatin jihar Katsina da ta tabbatar da al'amarin ta ce matsalar ta kuma shafi garuruwan Lambo da Guda da ke yankin na Kurfi. Kwamishinan tsaron jihar Katsina Dr. Nasir Babangida Ma'azu ya ce 'yan bindigar sun matsa wa yankin. A ranar Juma'a wasu al'ummar yankunan na ƙaramar hukumar Kurfi sun gudanar da zanga-zanga kan ƙamarin matsalar tsaro da ke addabar su. Sun ce an kashe mutane da sace da dama sakamakon yawaitar hare-hare na 'yan bindiga baya ga asarar ɗimbin dukiya. Ya kuma ce an gudanar da irin wannan zanga-zanga a garin Birci da ke cikin ƙaramar hukumar ta Kurfi, da su ma suke fama da matsalar ta barayin daji masu satar mutane domin neman kuɗin fansa. Tun bayan da fitaccen malamin addinin musuluncin nan a Kano Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya sanar da ajiye aiki a matsayin shugaban hukumar Hizba ta Kanan, al'umma ke bayyana ra'ayoyinsu game da matakin da ya ɗauka. Jama'a sun yi ta tsokaci a shafukan sada zumunta game da matakin yin murabus ɗin da yake ci gaba da yamutsa hazo a jihar Kanan. Matakin da Sheikh Daurawa ya ɗauka daina zuwa ne sa'o'i kaɗan bayan gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya nuna rashin gamsuwarsa da yadda Hizba ke aiwatar da wasu ayyukanta musamman kan yaƙi da baɗala. BBC ta leƙa shafukan sada zumuntanta inda ta zaƙulo ra'ayoyin jama'a game da batun. Wani mai suna Saliu Umar mai amfani da shafin X, inda ya wallafa cewa game da wannan batu na salon ayyukan Hizba, Abba yana da gaskiya, Daurawa kuma ya yi kuskure, inda ya ce shi a wurin shi shugaba ya fito ya
wato ƙarara yana sukar wanda ya naɗa na nufin bin diddigi kan ayyukan da ya bayar. Ya kuma ce a daina damun mutane da cewa shi Daurawan malami ne, ba za a wato soke shi ba. Ya ce ba za a yi nasara a wajen shi ba, babu wanda ya wuce ya yi kuskure, a saboda haka Daurawa ya yi kuskure, in ji shi. Shi kuwa a shafin shi na Facebook, ƙwararren ɗan jaridan nan Jafar ya baiwa gwamna Abba Kabir Yusuf shawara da ya gyara mu'amalarsa da masu riƙe da mukaman gwamnati, inda kuma ya ce sukar da gwamnan ya yi wa hukumar Hizba a bainar jama'a kamar mutum ne ya daɓa wa kansa wuƙa, domin kuwa a cewarsa gwamnatinsa ya zaga. To a fannin hada-hadar kuɗaɗe musamman dala da ke ciwo 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya kuwa, babban bankin Najeriya CBN ya sanar da rufe kamfanonin canji guda 4,173. Cikin wata sanarwa da CBN ɗin ya fitar a ranar Juma'a, ya ce ya rufe kamfanonin ne sakamakon gaza cika wasu ƙa'idoji masu yawa da aka gindaya musu. CBN ya ce waɗannan kamfanoni da aka rufe sun karya ɗaya daga cikin dokokin da ya shimfiɗa na musayar kuɗi ta 2015, waɗanda suka haɗa da rashin biyan kuɗaɗen gudanarwa da aka gindaya musu, waɗanda suka haɗa da na sabunta lasisin kamfani a wajen da aka ƙayyade, ƙin biyan yadda suke wato ƙin bayyana yadda suke sayar da dalar da CBN ke basu a kowane mako, rashin aiki da dokar da CBN ya sanya ta halasta kuɗaɗen haram da samar da kuɗaɗe ga masu ayyukan ta'addanci, sai kuma samar da kuɗaɗe da ake sayan makamai da su. CBN ɗin dai ya yi alkawarin ci gaba da baiwa masu kamfanin na wato BDC dala a kowane mako kamar yadda aka saba a baya, sai dai ya kuma lashi takwabin hukunta duk wanda ya saba ka'idar da aka shimfiɗa ta gudanar da hada-hadar kuɗaɗe a Najeriya. To a labarin ƙetare kuwa, idan muka fara daga nahiyar Afirka, wasu sojojin Afirka ta kudu biyu sun mutu akan aikinsu a jamhuriyar demokaradiyyar Congo, kamar yadda rundunar sojin ƙasar ta sanar a yau Asabar, a wani harin da bindiga ɗaya daga cikin sojojin ƙasar. Lamarin ya faru ne a lokacin da ya ɗaga cikinsu ya harbe wato ɗayan har lahira da makami da yake amfani da shi, kafin ya juya da makamin shi ma ya harbe kan shi, inda rundunar tsaron ƙasar Afirka ta kudu a cikin wata sanarwa da ta fitar. Sanarwar ta rundunar ta Afirka ta kudu ta bayyana cewa SANDF ta ce sojojin da suka mutu an jibge su ne a jamhuriyar demokaradiyyar Congo a matsayin wani bangare na rundunar wanzar da zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, wato MONUSCO a turance a takaice, wadda ta fara janyewa daga gabashin ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita. Kimanin wato ƙarin dakaru 2,900 na Afirka ta kudu ne aka jibge a demokaradiyyar Congo a matsayin wani bangare na rundunar wato raya ƙasashen kudancin Afirka ta SADC a turance a takaice, da aka tura domin taimakawa gwamnati wajen yakar 'yan tawayen M23. An kashe biyu daga cikin waɗanda sojoji a watan da ya gabata a wani hari da aka kai musu da manyan makamai, lamarin da ya janyo ƙorafe-ƙorafe daga jam'iyyun adawa na Afirka ta kudu cewa an tura su ba tare da isassun tallafin kayan aiki ba. To game da batun gabas ta tsakiya kuwa, shugaban Amurka Joe Biden ya ce yana fatan ganin an cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas a daidai lokacin da ake shirin shiga watan Ramadan. An sa ran cewa a watan Ramadan mai alfarma zai fara ne daga ranar 10 ko 11 ga watan Maris ɗinnan da muke ciki. Da aka tambaye shi ko yana sa ran cimma yarjejeniya a lokacin, Biden ya ce yana fatan hakan, domin har yanzu suna aiki tukuru akan tabbatar da hakan. Sanarwar ta zo ne a daidai lokacin da ake tattaunawa kan tsagaita wuta da kuma ƙara matsin lamba ga Biden da ya taimaka wajen kawo ƙarshen rikicin. Yarjejeniyar da aka tsara za ta dakatar da ayyukan soji na tsawon kwanaki 40 tun daga farkon watan Ramadan, sannan kuma za a ƙara kai kayan agaji zuwa Gaza
kamar yadda wata majiya ta shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters. An kuma bayar da rahoton cewa yarjejeniyar ta kunshi sakin fursunonin Falasɗinawa da kuma sakin Isra'ilawan da ake garkuwa da su. To a labarin ƙetare kuwa bari mu fara da ƙasa Najeriya kafin mu gangaro nan jihar Plateau, inda Jose Posero ya bayyana kawo ƙarshen aikinsa na horas da tawagar Najeriya ta Super Eagles. Ɗan ƙasar Portugal ɗin ya bayyana haka ne a cikin wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X bayan watanni 22 yana jagorantar ƙungiyar. A cewar Posero ya kammala kwantiraginsa da hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya a ranar Alhamis. Kocin mai shekaru 63 wadda ya karbi ragamar horas da 'yan wasan a watan Yuni na 2022 bayan Super Eagles ta kasa samun gurbin shiga gasar cin kofin duniya ta FIFA, ya kuma jagoranci Najeriya zuwa matakin kusa wato matakin ƙarshe a gasar cin kofin nahiyar Afirka ta 2023 da ta gudana a ƙasar Ivory Coast, inda Najeriya ta zo ta biyu a wasan yayin da Ivory Coast ɗin da ta karbi bakunci ta lashe gasar. A halin da ake ciki kuma ana danganta Pesero da komawa horas da 'yan wasan kasar Algeria. To a nan gida jihar Plateau kuwa hukumar shirya wasanni ta jihar Plateau ta nada Alhaji Bashiru Isa Murare a matsayin shugaban kungiyar wasannin gargajiya na jihar Plateau. Nadin nashi na zuwa ne bayan la'akari da irin jajircewarsa wajen ƙoƙarin bunƙasa wasannin gargajiya a jihar ta Plateau da ma wajenta. Wakilin tashar Unity TV da Radio Haruna Umar ya haɗa mana rahoto game da wannan naɗi na sabon shugaban wasannin gargajiyan a jihar Plateau. Ɗaruruwan masoya damben gargajiya ne dai da suka haɗa da maza da mata suka tumbatsa a dandamalin damben da ke filin wasa na Ramfam a nan cikin garin Jos domin shaida naɗin shugabancin da aka yi wa Alhaji Bashiru Isa Murare. Bikin naɗin nan Muraren na zuwa ne bayan la'akari da irin jajircewan shi wajen bunƙasa harkar wasanni. Da wannan naɗi nashi da ake sa ran dawo da wasannin langa da wasan kokawa da wasan dambe da abula a jihar Plateau domin haɓaka al'adar gargajiya. A lokacin da take jawabi a gurin taron bikin, Jacqueline Nyangong mai mukamin darakta a hukumar wasannin ta karfafi Alhaji Murare akan ya ci gaba da dagewa akan harkar wasanni, inda ta kara da cewa an zaɓe shi ne domin suna da yakinin zai yi abin da ake bukata. Gara mamu inaugurate nashi ya zama chairman din. Ya sa shi chairman na tafi transport duk participate ba shi kawai ba. Tun da farko a cikin jawabinsa, sabon shugaban Alhaji Bashiru Isa Murare ya buƙaci mambobin ƙungiyar su ba shi haɗin kai domin ya aiwatar da abin da ake nema, inda ya ƙara da neman sanya albarkar iyaye domin ya samu damar aiwatar da ayyukan shi yadda ya kamata. Muna kira da iyayenmu sarakunan gargajiya da su sa mana hannu mu dawo da al'adunmu na gargajiya jihar Plateau, daga kowane lungu, kowane ƙauye, kowane local government, kowane lungu na local government muna gayyatan jama'a su fito mana da awasunanmu na al'adun gargajiya wanda muka sani dama ana yin shi a jihar Plateau tun da muka bar shi muka shiga roda. Ya kuma ƙara da shan alwashin ƙoƙarin samar da zaman lafiya ta hanyar amfani da wasannin gargajiya a jihar Plateau da ma Najeriya baki ɗaya. Ina kira ga jama'an Plateau, dan lokacin da muka tashi muna ƙanana a jihar Plateau, al'adun gargajiya da wasannin gargajiya shine ya kawo mana zaman lafiya a tsakaninmu. Muna miƙa kiranmu da kowane local government wanda yake jihar Plateau da kowane area da yake jihar Plateau su zo mu haɗa hannu mu farfado da wasannin gargajiya don mu samu zaman lafiya mai ɗorewa. A yayin da take tofa albarkacin bakinta, mataimakiyar darakta a hukumar Rakiya Muhammad ta yi wa shugaban fatan alkhairi kamar haka. Enjoy, mun ji daɗin wannan wasan. Kuma chairman abubuwan da kake yi duka kowa ya ci a Plateau State. Kuma irin mutanen da muke nema shi don su zo mu karɓi duka 'ya'yanmu ne a yaro ka engage na shi yana wasa. Yaushe zai je banzan haki.
yaushe zai da ana yuzin nashi zai yi ba. Allah ya karfafa, Allah ya ƙara maka ɗaukaka. An dai gabatar da gasannin dambe da mika lambar yabo ga sabon shugaban a matsayin wani bangare na taya shi murna. Haruna Umar, Unity FM TV Jos. To an gaida wakilinmu ɗan shago Haruna Umar, da fatan ka shiga an dambata da kai, kuma wannan rahoto naka shi ya kawo mu ƙarshen labaran namu a daidai wannan lokaci daga nan tashar Unity TV da ke birnin Jos ɗin jihar Plateau a tsakiyar arewacin tarayyar Najeriya. Amma kafin mu yi sallama, kamar yadda muka saba tunatar da ku, za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu domin kallon su a kafafenmu na sada zumunta da suka hada da Facebook, Twitter, Instagram, YouTube da sauransu, duk at Unity FM TV. A madadin kowa da kowa, musamman injiniyoyin da suka yi tsayuwa irin ta mai daka wajen tabbatar da labaran sun zo kan kwalbar talabijin da wayoyin hannunku, Awwal Ibrahim GSM da Muhammad Shamsuddin Kabir Albashir. Ni ne Suleiman Hassan da na tace na karanto muku labaran. A madadin su baki ɗaya nake mana fatan alheri, a ci gaba da kasancewa da shirye-shiryen tashar haɗin kan al'umma, murya cikin nazari. Labaran duniya, labaru da ɗumi su, babu ɓangaranci, cikin gida da ƙasashen waje. Unity